da kike gani hajiya ni a gani na wallahi ku sallame su daina zuwa gurin wannan yarinya saboda sun sa ta a cikin wani halittar hajiya kawai ne magana ta da shi ya kamata fito a mutum a bani ita ita ba ni ta gani ne gurin malam nasa ai ba sai kin wani tashi ba to ai rufe wai da sai da sun yayi daga inda kana cewa bani ita kawai sai ka juya ka kalle ta kana kallon na da oke ta bari dai zan mishi Allah shi inda shi ka ko shi ne ba san da sa je pick up lively action amma jaji da wannan abu da ake ana ta wahal da kai a zo ma ƙarshe a rasa ta haji ana ganin a bani ita ba kawai kai mai zaki ai zama da kawun ne kuma iya magana magana kawo kawai ke garfin action hajjaju kawai ina ganin duk wani ka a rasa ta a bani ita wayo Allah ke ma ki bashi yan daƙiƙu sai kin yi bacin rai kin kalle ni ido ya su kankancewa ya su kankancewa shi ban mara sai kin yi mamaki kamar da ma kin san me zai faɗa ai baki san me zai faɗa ba amma kamar kin san dama haka zai ce hajjaji ina ganin kawai da a sallame su a bani ita ai sai gobe an je Kaduna an je Kaduna da action ƙawata gaskiya na ji daɗin ganin ki cikin walwala sosai ban zata zan ganki a haka ba na ji daɗin da na same ki da walwala a fuskar ki kin fara cire damuwa a ranki ƙawata na ji daɗi da na samu walwala a fuskar ki ban zata zan same ki a haka ba na ji daɗi da na same ki da walwala a fuskar ki kin fara cire damuwa a ranki ƙawata na ji daɗi da na same ki da walwala a fuskar ki na shiga uku me yake faruwa na ji daɗi da na same ki da walwala a fuskar ki kin fara cire damuwa a ranki action ƙawata na ji daɗi da na same ki da walwala a fuskar ki kin ga kin fara cire damuwa a ranki nan da nan faɗi to dai shikenan amma dai ai ya kamata idan ka je wurin ta ka rinka jima hadi yanda take son ka danna kawo da Allah me ma nake cewa mun gaba yadda kuma da suke ji da kai ko ina lillahi karba ki sa jini na ya hau yanzu nan sai me daga zuwanka a ce har ka tafi ya ajiye zuciya amma gaskiya kin sa hankali na ya tashi matuƙa kuma dama a cikin wani tashin hankalin nake ganin kawar ki kamar tana nema ta saka ni tunani na gane muje shikenan daga shine karshe sai ka karbi namba ta muje sai na karbi lambar sai kika cewa kaka damu da Allah wannan kaka damu ni kawata ce ta gaskiya kuma muna magana gaskiya saboda haka zan shawo ma kanta zan jiyo ma komai to yanzu ki bani number ki sai in karba zaki yi musu sai na ji ko ki kira ko kira shikenan muje action kai Firdausi wallahi tallahi baki ji yanda na ji ba wannan ai sai ki sa hawan jini ya kama nan da nan na fadi ba haka bane ya kamata ki gane wani lokacin su da yawa abin da kake so ba shi bane a ranka ki kaddara wannan dama shine alkhairinki ke dai ki fata Allah ya sa mu haka shine alkhairi ba shi bane a ranka kika ce ba shi bane a ranka kika ce ba za ki gane ba rashin kauna bane so da yawa abin da mutum zaki ga yana so ba shine alkhairi a gare shi ba dole ina zo to ba haka bane ba za ki gane ba Muktar shine alkhairi a gare ni kuma in dai ban yi aure ba wallahi sai dai in yi aure a lahira ba a duniya ba Muktar shine alkhairi a gare ni ya ba aure Muktar ba ni da aure sai dai a lahira ba ne a duniya ba Muktar shine alkhairi a gare ni amma kai hakuri ya dadi
Recording. Silent. Action. Salma, ya na ku haka rankai kuma ɗauka wuna ina za ku je? Wallahi kuma bude bayancin ku kan ku bude biwa. Wai bude to. Mun ke dan kicin ki matsa ku ta koyi ta. Zan matsa. Wallahi sai na mutu. Ya Ahmad, dan Allah ka yafe min da abin da na maka. Sannan dan Allah ka ci gaba da yi min addu'a ko Allah zai sa in ji a sa'a. Na san wannan ita ce rana ta ƙarshe. Kina ji da sorry ba ta kawo. Wallahi sai na mutu. Ya Ahmad, dan Allah ina roƙon ka yafe mu. Dan na san wannan ita ce rana ta ƙarshe da zamu ƙara haduwa da kai. Sai dai koma da Salam. Action. Cuta ai ba mutuwa bace Farida. Ai in gaya miki yanzu gidan ma ya rage zuwa. Tunda shi ma ya taka kansa birki. Saboda haka dole ya kyale mu mai abin da menene? Me? Yawwa. Saboda haka kin ga kuwa bai isa ya ci gaba da shiga sabga gidan nan ba. Tunda shi ma ya taka kansa birki. Silent. Action. Sabuwa. Wa ita Hajiya idan ce ta gaya miki haka? Wallahi abin da ta gaya miki. To ke kuma kika ce da ita ne? Ina ce mata nayi. Ni ban san wani abu da yake damun Zulaiha ba. Babu wani abu da yake cikin Zulaiha. Haka da kika yi kin yi kyan kai. Haka ne. Yawwa. San wata matsala ba. Ai tsakanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ma, me yake faruwa? Wallahi akwai matsala. Akwai matsala tare da ƴar uwata Zulaiha. Menene Salma? Me yake faruwa? Yaya, kuma daga shiga wai ayyukan mai shago ne yace yarinyar nan tana da kirki. Wa juya wannan da zai shiga shago kai sai jin ihun sama kai a cikin kwalayen biskit. La ilaha illallah. Na shiga uku. Na shiga uku. Ku shiga ciki yi haƙuri. Kin ga Zulaiha, Salma ku shiga ciki. Ku shiga ciki yi haƙuri. Tabbas wannan matsala da ake fita a cikin yarinyar nan yake. Hajiya Indo ta yi gaskiya. Wai yanzu ya kike ga zan kullo wannan lamarin? To ai ba abin da za mu bullo wannan lamarin illa mu miƙa al'amarin mu da Allah a tsaya da yi mata addu'o'i da neman magunguna na wa'annan mujallilai. Kawai abin da za a yi kenan. Kuma ba canja hankali. To ai shi ne mafita. Ka shiga tashin hankali ka miƙa wa Allah ina ɗanka. Abin da za a yi kenan a nemo mata magani da su rubutu da dai abubuwan da ya kamata a yi wanda za a raba ta da koma ne ne ke tafiya da ita. Wannan haka yake. Wannan shi ne abin da ya dace a yau da zai haka. Kuma ya tashi da ya gidan? Lafiya, amma yana ga kamar kuna cikin wani irin yanayi na damuwa haka. Muna cikin damuwa Ahmad. Farida ce ba ta da lafiya. Tana muna cikin wani yanayi Ahmad. Tabbas Farida ce ba ta da lafiya. Ka za a wannan aikin da wannan kwalamu. A rarraba ba. Tunda ko kaga gashi an mayarwa da mukutar kudinsa. Ai bai sani ba sai kuna ji yanzu mu ne muka san muhimmanci shi ba bai sani ba. So a dan leka shi ya abincin matsala ɗaya ne kawai shi ma zai uzuranci shi ma fa neman Haba ɗan tsinki. Kai ma ai wuce gurin naka yayi yawa.
ke kuma bai kamata ki masa haka ba. Na ba hajiya. Wannan wani irin magana ne faduwar ta har ta kai wannan yazo ya ce yana so na? To ai mutum daraja ne da shi ma mutum ne abin halitta. Amma wannan aji na ne dan Allah dan Annabi. Wannan aji na ne har ta kai irin waɗannan su zo su fara cewa suna so na? Dan tsinke. Ka yi ka koma gurin bakin aikinka. Ya haƙuri je ka. Ka dai kiyaye kaka kuma irin wannan shishigin ka ji ko? Ka tsaya a matsayinka. Ki da dariya ki saba. Ni kana ban dariya ba. Kuma ni ne yake abin dariya ko? Ta. Hada ne ko? Action. Shikenan dan tsinke. Ka yi haƙuri ka koma bakin aikinka. Ya Ahmad. Baya am kawai wallahi sai na mutu. Kina ji? Ki kalli kawo wallahi sai na mutu sai ki jiyo ya Ahmad. Dan Allah ina roƙonka ka yafe mun duk laifin da na maka. Dan na san wannan ita ce rana ta ƙarshe da zamu ƙara haɗuwa da kai sai dai koma da sana. Pick up. Action. Wa ga cuta ai ba mutuwa bace. Fadida. Wallahi sai na mutu. Haba. A ce duk yanda kuke da Saudiya ko ya sunanta? Kubura. Rana ta doke ni. Sorry. Action. A ce duk yanda kuke da Kubura? Gaskiya ko ke ma dai kina da wani irin abu wallahi. Kin bi kowa sani yanda nake son Kubura. Amma gaskiyar magana kawarki na fuskanci kanta yana wani dan rawa ta ki yadda ta fito mun a mutun ta tsaya a daidai yanda nake so na gane ta. Tana mun wasa da hankali abin yana damuna gaskiya Firdausi. Kada ka damu. Kubura kawata ce ta kudda kullu. Kuma menene ke wakana? Sai mai adaidaita ya wuce. Tana da gaskiya. Ne mai zancen. Kada ka damu kanka. Yan boy ne sabon na Olori bu. Babu su fa su sa Lagos. Mashin? Keke ba? Okada. Action. A gaskiya ne. Kuma ka san cewa kubra kawata ce ta kudda. A gaskiya ne. Kuma ka san cewa kubra kawata ce ta kudda. Zan same ta. Kuma menene yake wakana? Za ta sanar da ni. Ni kuma insha Allah. Wallahi. Ki hada eh. Okay. Sorry. Bele sorry kenan fara yarwanci. Allah. Amma na kasa jin yare. Action. Gaskiya ne. Kuma ka san cewa kubra kawata ce ta kudda ku. Action. Gaskiya kawata na yi matukar jin daɗi. Gaskiya kawata na yi matukar jin daɗi da ni. Gaskiya kawata na yi. Take two. Me? Action. Gaskiya kawata na yi matukar jin daɗi. Na ganke cikin kwanciyar hankali da walwala. A cikin yadda na ji daɗin yadda na same ki ba.